Na farko da gangan ne, saboda abun da ya sa babu wani zalunci da an kai cikin wannan tafiya ta komi su kala zaratin. Na farko dai an aika wannan kalima ga su kwamiti wanda ya tattara ga kula da harkar taron ƙasa. An ka ce cikin halussan ƙasa a zaɓi harshe guda, wanda ya kasance harshen nan guda shi ake kira kamar linsanul ummati, shine harshen 'yan ƙasa. Bayan shi a samu harshen hukuma kamar faransanci da larabci wai da abin da ingile a hada su, ana kiran su linsanin hukumiya bil amali ake kiran su. Harshe na a hukumance ana yin aiki da su don mu'amaloli na duniya, amma cikin ƙasa cilas a zaɓi harshe guda a ce gashi. Ba wani abu ne, tun da an kai kuda taɗin nan mutane suna biye da hanyoyin da dole sai sun kawo mana faɗa ta rashin gaskiya. Wannan abun da kowa daga ya sani na, inda ba haka nan ba wannan bai kai wurin da ma za a yi ta ɗinta ba. Kadan ka ɗauki cewa a cikin kashi 100 kashi 80 a ta kowane ƙaulan wa fi'ilan ya kasance yawan hausawa ko masu jan hausa. Shi sabilillahi in dai an ka ce maka za a yi abu na tsakani da Allah, ban ga wani zalunci da an kai wannan wuri ba. Kalimar yawa an ka ce, magana da ake magana da ita yawa. In ka ɗauki teku ya za a yi a gane yawan mun halishe ƙididdiga a kai, mutum miliyan nawa gare shi masu asalin su hausawa ne, da kuma mutum miliyan nawa gare shi masu jan hausa, duka sai a ce tun da an ce waɗanda ga jan harshe. Kenan abin da muke gani wannan magana ce da ganga an ka sayo ta daga cikin mi don a samu wani rudu a sanya, wanda kuma wannan rudu bai shiga. Kowa da ya san dai hausa a duniya tana da jami'o'i inda ake karantar da ita, ba wai a'a Nijar ba ne kawai hausa, akwai jami'o'i. Kuma lokacin nan kamar yadda gidan radiyo din duniya, duk babban gidan radiyo ka fara BBC, America, Deutsche Welle, Saudiya, Iran, dukkan a takaice dai suna da sashe na hausa. An kadan ka komo a Afirka, a cikin halussan Afirka, hausa da suwafili ne ake ganin wane ne za a ɗauka ya zama harshen Afirka, ba ma harshen Nijar ba. Kenan da an ka ce a zaɓi harshe, kuma ba ce an kai da an zaɓi hausa ba waɗanda halussa an yi banza da su, a'a. Muna nan da mu'amalan mu ta auratayya, muna nan da mu'amalan mu ta cewa mutumin da bai jin hausa dole harshen da yake ji da shi ai mai magana sai ya jiya. To amma wani ka san shi al'amari general din ne ake son a ce ya samu wata matsala, ba wai wani abu ne duk wanda ya dibi abun haka ne ake gani ya samu wata matsala da sauran. Kuma Allah bai sa ya samu matsala, saboda abin da yake shi na yin shi ne gwargwadon bisa adalci. Tunda cikin duk wanda an ka ce a'a kashi 80 ba ka iya ka ɗauki ka ba da kashi 20, wurin kashi 20 ka ce ka bar 80 a ka'ida ta hankali ba ta yi. Wato saboda an kaɗa ce an ɗauki hausa, duk duniya kowa ya san ba Nijar an ka fara ba. Kadan ka ɗauki Shabda Canton a cikin ƙasar Nijar, muna son waɗanda ga wata magana su lissafi Shabda Canton guda nawa akwai na hausawa, kan ma a ɗauki harshe na mutum. Shabda Canton kadan ka ɗauka kwanda masu gari, mai gari nawa akwai. Kenan wannan muna maka asalin cewa ba komi ba ne, illa kawai ana son a kawo, dole mutane suna son a sanya rigima. Kuma duk wanda garin kamar Nijar za a yi faɗa kabilanci, wallahi shina ɓata ma kanshi lokaci na, shina ɓata ma kanshi lokaci na, saboda Nijar an girka ta ba kamar irin da waɗansu kabilu ba, in kana gabas ba ka zuwa yamma ka sai gida. To nan 'yan Nijar kowa kana iya ka tai wani wuri ka sai gida, tanki da ka tai ka bi ka'idodin doka ƙasarka, ba shi da wani matsala. Kuma lokacin nan duka cikin waɗanga abu Allah ya haɗa mu da waɗansu abubuwan da bai haɗa kowa shi ba. Na farko dai Allah haɗa mu da addini, yawan galibin ƙabilunmu addinin su guda ne. Bancin haka nan kuma sai Allah ya haɗa mu da ƙasar sunanta Nijar. Nijar ina da an ka bata wannan suna ba wai a'a sarautar gidanku ba ce an ka ɗauko an ka sa sunan Nijar, balle ka zo kai ta doro ka ce ai sunan Nijar sarautar gidanmu ce, ba malanta gidanku ba ce. To yanzu da an ka samu an ka tabbatar da abin ga cilas, mu abin da muke so da masu jan hausa da hausawa ɗin nan
su yi ma general fatan addu'a Allah ya tsare shi, Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa, tunda wallahi na gaya musu in jagora na da tsoro har abada ba za a ci gaba ba. Yau ka ji bawan Allah na irin hatsarin da ya tako, yau in an ka ce za a yi lissahi ko maki Allah kake ko ba ka son shi, ka san dai ya tunkaro abubuwa da dama waɗanda ya kasance suna da wuyar mutane su taka su. Ya zo tsakanin shi da nasaru ya ce a tai a shirya, duk wanda ya dawo ta yi gyara mu'amalar shi, ba cewa an kai ba mu hudda da mutum ba, a ka zo bisa ka'idar doka, ga namu ga naka, lokacin nan ka bi ka'ida. Ya ce babu wani abun nan. To kaga wannan bawan Allah ya yi shi. Wagga magana da an ka faɗi ana so ba a so, kwamiti ya kama na wagga matsala. Inda kwamitin nan wallahi Zakari tun farko ya hidda halshe guda, ya ce ga harshen da ya ɗauka shugaban kasa tabbatar shi ina za shi, tunda ya aika musu fa, sai su ɗauko halussan nan duka, duk halussan nan guda 8 kamar yadda ka faɗi, waɗansu an ce guda 12, to mu dai ɗauki dai ko dai nawa dai ne za a aje su, sai a ce to ga halussan da fa an ka aiko takarda an ce a hissuwa. Ba a ɗauko harshe biyu in ba ana nufin a sa mutane fitina ba. An ɗauko harshen zabarmanci da harshen Hausa, mi a halaka su, mi ya hada su, kasa ta hada su, ku dauko wadancan su duka. An ka ce to yanzu mun ji Hausa adadin ta mutum nawa ne, kaza ne, to sai a sa oke. Zabarmanci mutum nawa ne, kaza ne, sai a sa oke. Buzanci shi muke kira hawariko da larabci, buzaye kaza na sai a sa oke. Gurmawa kaza ne sai a sa oke. Laraba kaza na sai a sa oke. Kanuri kaza ne sai a sa oke. Lokacin nan tubawa kaza ne sai a sa oke. Duk kowane sai an yi shi, sai a santa shi. A ce to ga dai waɗanda kun ka kawo mana nan ga harshen da yawa. Magana ta riga ta kare, shi kenan kawai sai shi firzidan shi sai shi sun yi da sauransu. Amma a ce muna cikin tahiyar da cikin wannan kwamiti akwai waɗanda ce maka aboka ne, mun san su. Akwai waɗanda ƙyan farhulla ne, akwai waɗanda sun zama ƙyan siyasa na. A ce ma wanga hukunci buwaye su, gobe da su kuma su ce alƙalai ba su shari'a. To yanzu shi da ya riga ya ɗauki wannan hukunci an ka ce gashi, inda tun can an bayyana shi ƙarara a duniya, ƙyan Nijar biyayya gare su. To abinda muke bukata kamar cewa mi wannan maganganu irin su bayuwa ƙasa tana da doka da oda, wai a ce a bar mutane suna abinda muke kira sha'altun nar alal umma, kamar sa wuta cikin al'umma, sai in ƙasa ta lalace a komo a ce muna a'a ku tai ku roki Allah, Allah ya kawo muku kaddara. Wannan ba kaddara ba ce, aikin da gangan ne. Kenan nauyi na ga shi minista ɗin cikin gida, minista ɗin ƙasashen waje da minista na shari'a, cilas gendarmerie da police. Saboda dalilin mi abun ga da an karye an ka yi shi, in ko mutum ya ce bai yi ba shi kawo nashi hujjoji a rubuce a karanta a gani. Saboda suna son kamar su ɓata shi sunan shugaban ƙasa ne, ba wani abu bane. Kamar shi dai suna ganin kamar a to wallahi na in faɗa muku, ko da shi ya ɗauka ko kashe ɗauka, lokaci na Allah ya riga ya yi shi. Kenan ba abun da ake dibi, tun da lokaci Allah riga ya yi shi, ya tabbatar da shi. Kenan wani za a sawa mai bi mishi a ce gashi, ko kuma a'a su duka ana iya sanya su. Kaga lokacin da an ka ce musu an sanya din, babu waɗanda sun ka zama sun kai maganganu, ai akwai kabilu da yawa wanda su ma ba su damu ba. Amma yanzu abun da a samu mutum farfesa guda wanda ana ganin masani na a duniya, a ce maka a'a ya rumce idanun shi, shina son a'a dole cile sai ya ɗauki a shana ya kitta ma ƙasar shi. To kuma in an ka tambaye ka mene amfanin abin, dan an ce a harshe kaza yayi yawa, shine an ka ce ai ba an ce ya fi wadancan bane yawan harshe. Kuma wannan haka nan, kuma mun gaya muku harshen Hausa in mutane suna so in ba so dama su dibi littafin da an ka ce Nijar a yau. Abinda muke so wannan abu bai zan wata matsala ba, shi dai an rige an wuce shi, gina ƙasa ake bukata. Amma in an ka ce maka gwamnati bai yi wasa ido ya bar mutane suna son su sai sun kai mu ga hawan dokin la'ila, lokacin nan mu dawo mu ce wai Allah ka mana ba a tahiya da mulki da haka nan. Shawarar da muke ba su tashi tsaye su tabbatar da cewa ba wai zalunci na an kai ba, abu ne an kai bisa ga ka'ida. Wallahi in an ka ce za shi ba da wannan magana ya ce babu, in akwai zalunci sai mu ce ba musu.